To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a nan sanar jihar Kano. To, wannan da safe kar ku gaishe a kusa da ni ku ɗauka ko mun yi babban kamu ne. A'a ba kamu kai ba. Abokin aiki da ya kawo min ziyara a wannan safiya. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Isan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To, kamar yadda babban yaya ya faɗa, gani a Bamfai da sassafe, to amma ba binciken ƙwaya muka zo ba. Na'am. To, alhamdulillah muga ya kamata mai amfani da wannan dama mu ci gaba da jan hankalin al'umma akan a guji aikata laifuka musamman matasa. Idan ka duba matasa su ne ginshiƙin al'umma, kuma gaskiya mafi yawancin waɗanda muke kamawa da aikata laifuka daban-daban matasa ne. Muga ya kamata mu ji hankalin matasa su gane cewa fa duk irin wannan rayuwa ta shiga aikata laifuka ba rayuwa ce mai kyau za ta kulle da mutum wurin da ya kamata ba. Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yana ɗaya daga cikin abin da ya fi ɗaukan kaso mai yawa wajen haddasa aikata laifuka, kama daga ƙananan laifuka zuwa manya-manyan laifuka. Shi yasa muke kira ga matasa da su guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin duk matasan da suka tsinci kansu cikin wannan mummunar ta'ada babu shakka rayuwarsu za ta ruguje. Kuma kamar yadda muka ji, idan rayuwar matasanmu ta ruguje to babu shakka al'ummarmu gaba ɗaya za ta ruguje. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakuri PhD, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da ba sani ba sabo, za ta ci gaba da zage dantse domin ci gaba da tabbatar da tsaro ta hanyar faɗaɗa sitiri, ci gaba da tattara bayanai da kuma amfani akan rahotannin sirri da aka samu, hada aiki kafada da kafada tare da sauran gamayyar jami'an tsaro da kuma al'umma gaba daya na ganin cewa an ci gaba da samun nasara na zaman lafiya a jihar Kano baki daya. A jihar Kano, hukumar NDLEA karkashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad tana ci gaba da shiga lunguna da saƙuna don ganin cewa ta faɗakar da al'umma, kama daga ƙananan yara, matasa da kuma masu ruwa da tsaki, illolin da suke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Muna kuma amfani da wannan dama mu yi kira cewar waɗanda suke wannan mummunan ta'ada to lokaci bai ƙure musu ba, da su gaggauta tuba kafin ya zama lokacin ya ƙure. Tabbas babu yadda za a mu samu nasara da ci gaba da samun ingantaccen tsaro a jihar Kano ba tare da haɗin kan al'umma ba. Saboda haka muna godiya ga malamanmu da suke addu'o'i ba dare ba rana na zaman lafiya, shugabanninmu da kuma al'umma gaba daya. Da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai, kuma a cikin iko Allah gashi dai a jihar Kano kowane lokaci duk abin da ya shafi matsaloli na rashin tsaro raguwa suke, kuma ana ci gaba da ƙara samun zaman lafiya da kuma wanzuwar arziki. A ci gaba da ba mu haɗin kai, goyon baya, bayanan sirri don ganin cewa mun gudu tare mun tsira tare. To, jama'a assalamu alaikum.